دين الله. رب البيت الحرم يا ميجو يا لمري haskaka ruhinmu don matsayin ɗahal bashari, mu gaida jaruman da jininsu ya kautar da hatsari, wanda tsayuwarsu ya zama silar wanzuwar mu min ansarillah, wanda tsayuwarsu ya zama silar wanzuwar mu min ansarillah. Samfur ne gun magabatan mu jarumai, ba a miƙa wuya ko ɗa'a gun azalumai, tawaye ake wa tsarin kafirci mu tsaya ga kitabullah, tawaye ake wa tsarin kafirci mu tsaya ga kitabullah. Ayyuhal uzama dima'ikum yuhyi dinallah, ya ayyuhash shuhada ya ansaru sun sha wuya. Je ka duba tarihi na sahabiyan gwagwarmaya, wanda inda tausayi a cikin dukkan zuciya, sai kai kuka ko kwalla abinda an kai wa ansarullah, sai kai kuka ko kwalla abinda an kai wa ansarullah. Shuhada san ba ku da tamka, kun jura masa'ibi iza'i kun fuskanta, amma ba ku juya wa gaskiya kun yi jarumta, har kuka amsa kira na rabbana shuhada uzama ansarullah, har kuka amsa kira na rabbana shuhada uzama ansarullah. Ayyuhal uzama dima'ikum yuhyi dinallah, الشهداء يا أنصار دين الله، يا أيها الشهداء يا أنصار دين الله. arziki ne kasancewa a cikin shuhada, hakan na nuna cikin ku ne rabbi ya yarda, har yayi muku sainin yau kun kasance a takadda, ga shahada nan tukwici ta zamto gare ku ya ansarullah, ga shahada nan tukwici ta zamto gare ku ya ansarullah. Dan uwa ɗauki tarihin rayuwarka ka auna shi da na wani shahidi cikin shuhada misalin shi, wannan makusancin kaɗin shahiduwa na toshi, na san kun yi rayuwa tare a yau gashi cikin ansarullah, na san kun yi rayuwa tare a yau gashi cikin ansarullah. Ayyuhal uzama dima'ikum yuhyi dinallah, ya ayyuhash shuhada ya ansar dinillah, ya ayyuhash shuhada ya ansar dinillah. Shin yaya batu na ɗabi'ar ku azimiya take ne, ko batun ibada neman kusanci ga rabbu ne, ko mu'amala ga mutane da ta zama a bayyane, ko batun shaja'a ma'auna kanmu da su shuhada ansarullah, ko batun shaja'a ma'auna kanmu da
su shuhada ansarullah. Ka auna shi da na wani shahidi cikin shuhada misalin shi, wannan makusancin kaɗin shahidi wa na toshi. Na san kun yi rayuwa tare a yau gashi cikin ansarullah. Na san kun yi rayuwa tare a yau gashi cikin ansarullah. Ayyuhal uzama dima'ikum yufidin Allah, ya ayyuhash shuhada ya ansar dinillah, ya ayyuhash shuhada ya ansar dinillah. Shin yaya batu na ɗabi'ar ku azimiya take ne, ko batun ibada neman kusanci ga rabbu ne, ko mu'amala ga mutane da ta zama a bayyane, ko batun shaja'a ma'auna kanmu da su shuhada ansarullah, ko batun shaja'a ma'auna kanmu da su shuhada ansarullah. Shuhada muna nan a tafarkin nan da kuka bi, na gidan manzan tsira ya sayyidil arabi. Ba ku tsoron mai makirci ko kwanasibi, kun zama kama da sahabban Imam Husaini ga kare dinillah. Kun zama kama da sahabban Imam Husaini ga kare dinillah. Ayyuhal uzama dima'ikum مظلوم القرن مولاي أبو الشهداء. من توسلي دكو دا ‘ya'yanku dukan shuhada, tawagar sayyid Hamad nu'azziki umu shuhada. كشافة الإمام مهدي جنود من أنصار